ta Kusa TV ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun saki sabon shiri za ku ji ƙararrawa. Aure da daɗi. Ga waƙar amarya da ango yau Hamidu ya zamto ango gun Nafisa sun yi aure. Ga waƙar amarya da ango yau Hamidu ya zamto ango gun Nafisa sun yi aure. Farko zan sako tabara ya ilahi, ƙara min dukan basira an yi aure. Sannan na sanyo sarati gun Nabiyu ɗan Abdalla mai kyawun sura kafi kowa. Ga waƙar amarya da ango zani tsara, ya sarki karan basira madogara ta. Auren so yana da daɗi, ga Hamidu ya zamto ango gun Nafisa sun yi aure. Ga waƙar amarya da ango yau Hamidu ya zamto ango gun Nafisa sun yi aure. Hamidu yau ka samu Nafisa kun yi aure. To ka riƙe amanar matarka kun yi aure. Haƙƙin aure yana a kanka ka ji ango. A yau ta zamo uwar ƴaƴanka ka ji daɗi. Haƙƙoƙin ta ci da shanta iliminta. Kula lafiyar tana a kanka ka ji ango. Haƙƙin aurenka sai ka nura farin cikinta. Ka ba ta zuma irin ta soyayya kun yi aure. Ga waƙar amarya da ango yau Hamidu ya zamto ango gun Nafisa sun yi aure. Amarya kin yi dacen miji ki yo du'a'i. Ki gode gun ilahu sarki yau kin yi aure. Ango mai hali na kirki in ka samu. Ki yo ladabi ki share ɗakin ki amarya. Amma an yaba da halin ki ladabin ki. Ki yo a gidan ki banda birki ki amarya. Ina yi bari na bari aure haƙuri ne. Soyayya ce ta sa a yau gashi kun yi aure. Ga waƙar amarya da ango yau Hamidu ya zamto ango gun Nafisa sun yi aure. Dangin ango suna ta murna an yi aure. Dangin amarya suna ta murna an yi aure. Zakariya ma yana ta murna an yi aure. Isiya ma na ta nuna murna. Husaini a gaida ka, Ibrahim a gaida ka, Sha'aibu ana gaida ka, Nasiru ana gaida ka, Nasiru